Yadda ake amfani da app ɗin Google Gemini, za ka shiga Play Store sai ka rubuta Google Gemini app. To da shi ake yin wannan abubuwan na doctor da sauransu. So da in ka shiga sai ka shiga wannan wajen plus ɗin sai ka ɗauko hoton da yayi ma. Gashi nan sai ka je sai ka ɗauko hoton. Ka shiga folder ɗinka ka ɗauko hoton. Kana zuwa ka duba hoton da yayi ma sai ka ɗauko shi misali gashi wannan sai ka danna down sai ka shiga wannan wajen sai ka ɗauko prompt ɗinka sai ka sa shi. Shi nan nasa sai kai sending. Kana sending zai ce ma gashi nan yana yi in second zai yi ma just a second. Gashi nan yana ƙoƙarin fitar ma da shi. So da haka yana gama fitowa zai nuna ma hoton ya fita. Gashi nan hoto ya fita na Dr. Jibrin Yunusa Lambal PDP APC. Sai kai downloading ɗinsa. Gashi nan kana downloading ɗin shi zai saving cikin gallery ɗinka. Ba wuya gaba ɗayansa.